cin da Iliya ya min a shagonsa. Iliya ya min wannan cin a shagonsa ne bayan ganin iyayena da ne suna cin junansu a ɗaki. Na rasa ihu me nake ji, to ni dai gaskiya cikin ƙawayena na ji ana ta labarin yadda ake saduwa da sauransu, ban sai yadda abin yake ba. Da daddare kawai ina cikin bacci sai na ji fitsari, da yake toilet din mu irin a falo din nan ne, kun za a banka da gidan talakawa. Kawai sai na ji ana ta nishi, ana ta zaka kashe ni, wayyo baban Amir zaka kashe ni. Na ji ana ta nishi sai na ce to me yake faruwa ne? Ka kumanta a lokacin fa ina da shekara 15 ne kacal a rayuwa. Kawai sai na tashi sai na je na leƙa in ga me yake faruwa irin a tsoracin nan, sai na gansu sira ɗan lase, wato babu kaya a cikinsu, a tuɓe suke gabaki ɗaya, naked ɗinsu na gansu, gashi abin da suke. To sai na ji wani iri a jikina, da ya ji wani iri a jikina to na rasa me dama haka saduwar take, a tuɓe a yi abin nan kaza gashi irin abin sai ya fara confusing ɗina. Gaskiya abin nan ya tsaya min a rai sosai da sosai. To kuma me yasa ake ihun me ake yi? Ihun daɗi ko ihun wahala ne ban sani ba, ban san me ake ji ba a wancan lokacin. Abin da ya faru next shine dodon na saba zuwa shagon Iliya a unguwarmu. Abin da ya faru shine Iliya kullum yakan, idan na je shago irin yakan so ya taba min nonuwa na haka, yana so ya shashafa min haka, lokacin zai mika min haɓo yana min wasa, to ba na so haka. To gaskiya daga ƙarshe sai na fara jin daɗin abin da yake min. In na ji shago ko yana taɓawa irin kai sai in nuna mishi ba na so ina wasa. To don Allah mu rika kulawa idan kuna aikan yara shago, abubuwa suna faruwa kamar haka, mu rika kulawa. To gaskiya sometimes wance duka yan banza bane wallahi, amma majority su suna using wani advantage ko kuma su ce ma yara za su ba su abu su cuce su. Na kwana biyu Iliya yana bani abubuwa irin chocolate biscuit, ina sakawa a cikin jakan makaranta na, ina tafiya da shi school, kuma babu wanda ya sani a gida. To ina jin daɗin wannan abu, sai ce to in zo ya taba min nonuwa na. To gaskiya irin na taso ne irin mace mai nonuwa hakan nan, duk da lokacin kirgin dangi nake, amma gaskiya irin ya girma haka. 15 years kun san ba wasa ba, to amma na in ka gani wata mai 16 years 17 years to 18 ba za ta nuna min ba, sai kaga kai yar 20 ma lokaci wata bata da wannan halittar irin tawa, don idan na ƙara gaba irin like zai fito ne irin sosai. To sai Iliya gane shafa mu, don ni kuma gaskiya wasa sai na fara jin daɗin abin da yake mu. To shagonsa irin akwai ƙasa da yake, akwai inda yake kwana a cikin shagon ma gabaki ɗaya, kuma in kana cikin shagon ma babu wanda ma zai iya ganin ka a ciki. Akwai irin teburin da aka tare a ciki, ba in kana waje kawai zai mika maka abu ne, ba za ka iya ganin wanda yake ciki ba. To sai na gane na kan iya zuwa shagonsa na shiga ciki na zo na ɓoye, ya yi min abin da zai yi min in fita. To ba gaskiya bai taba kusanta ta ba, kawai ya sha nonuwa na ya mammatse min ya mun watsa in tafi. To har ya kai ga sai kama mun wasa wani lokaci sai ya tuttube min kaya haka, sai ya dauko burarsa yana goga min a gaba na. Gaskiya ina jin daɗi, ba san boye muku lokacin ina jin daɗin ce to wani abu ne haka, ashe daɗi suke ji suke ta ihu. To lokacin kawai goga min kawai yake, so yakan goggoga min burarsa haka a gabana sosai da sosai. Gaskiya ba zan boye muku ba, ina jin daɗi, kuma wannan ina ga wani sirri ne wanda ma'aurata ma in suna amfani da shi za su ji daɗi ainihin. So ya kai ga wani lokaci sai ya fara shiga na a hankali. To bayan yana shiga na hankali, gaskiya kwana ɗaya kawai muka yi a wannan yanayi, washe gari kawai ya shige ni. Gaskiya na ji jiki, amma bai jima ba sosai, saboda ina ga ko tsoro ya ji kar a gane a gida. To don Allah iyaye mu duba, wani lokaci ta wannan hanya ake bi a lalata mana yaran mu ba tare da mun sani ba. To don Allah mu kula, ni victim ce akan wannan abubuwa din sosai da sosai. Don Allah mu kula, mu gane cewa ba wai abu bane mai kyau. Haka dai ci gaba da cina, wallahi ina jin daɗin cin da yake mu. A ta ƙarshe har ciki na zubar a gida babu wanda ya sani. To kun ga wai iyazu billah babu bane mai kyau, kun gane. Wannan ina baku ne stories din mutane ne, wanda kuma real life story ne. To ku ne ya kamata a ce kun zo kuna rating din stories din nan akan abin da ya kamata a ce yayi ko bai yi ba, kun gane. So don Allah da Annabi, wannan abu ne wanda bai da kyau. Wannan labarai ne nake baku akan abubuwan da suke faruwa. Don Allah ku zo ku supporting din mu idan akwai wasu abubuwan da suke